injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kai wa Allah ka zo ka jagoranci matasan ƙasar nan, domin kai ne kaɗai za ka iya kai tudun mun tsira. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Matasan nan wasu daga ciki tsoro suke ji, wasu daga ciki ba su da kuɗi ne, wasu daga ciki kaza ne, amma ni zan faɗa wa mutane kuma ba wai yau nake ta faɗan wannan magana ba. Harkar siyasar nan a cire maganar kuɗi a cikinta, a zo a ɗauko mutanen kirki. Mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya jagoranci matasa. Matasan nan su fito da mutanen kirki waɗanda an san cewa ba wai bara gurbi ba ne, waɗanda suke masu ilimi, waɗanda suke masu hankali. Wataƙila in ma ba a ci zaɓe a 2023 ba, wataƙila wannan lokacin sai ka ga ci gaban da za a samu ba ƙaramin ci gaba ba ne. To ina kira